'Yar uwa, a irin wannan lokaci na zafi, sanya hijabi wadatacce sai kin yi haƙuri, sai kin jure zafi da zufa. Amma a duk lokacin da irin wannan zafi ya nemi ya saki cikin ruɗani, ki rinƙa hasashen irin zafin wutar jahannama wadda za ta kasance sakamako ga masu bayyana tsiraici. Shin kin yarda ki guje wa zafi a duniya, a lahira kuma a tsunduma ki a wuta? Lallai ki kasance mai sanya hijabi don neman yardar mahaliccinki, ba don ƙawata jikinki kawai ba. Ki tuna cewa Allah ne ya yi umarni da sanya hijabi, don haka ki ɗauke shi a matsayin ibada. Kada ki ɗauki huɗubar shaiɗanun mutane masu ƙoƙarin nisanta ki da mamallakin wuta da aljanna. Kuma kada ki koyi da waɗanda suka ba ma rayuwar duniya fifiko sama da komai. Na gode.